baba da mu sarkin hakuri baba. Dauda Kautara kenan zuwa ga gwamnan jihar Katsina wato gwamna Aminu Bello Masari, wanda yanzu shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tsashi shugaban ƙungiyar Tet Fawon. Kuna shawarar Masari ba za ka ji kunya ba, ruwa mai danna wuta baba. abin da yake nufi da ruwa mai danna wuta wato yana nufin cewa baba mai sauki, mai sassauto, mai kawo duk wani abu da bai kama ba daidai ba, a kawo canji da sauyi a cikin shi. Masari ba za ta yi nishi ba, mashi mai banke mazangawa. Wato kamar dai kuka sani shi dai mashi bayyanannen abu ne a duk lokutan yaƙi, mashi ake sanya domin a maida abokan hamayya, abokan adawa, abokan gaba. Shi yasa ta yi haka ma Dauda Kautara ya siffanta shi kuma nuna shi ta hanyoyin ɓacin rai da fushi kamar Masari ba za su ga hanya ba, gyaɗa ba za ta ki mai kowa. a ƙarshe Dauda Kautara yake cewa gyaɗa kuma ba za ta yi maiƙo ba, wato gyaɗa in dai haka ta yi haka to a tabbatar cewa ba za ta yi maiƙo ba, za a samu abin da ake so daga gare ta ba, kamar da kuke gani kuma ya siffanta gonar waƙa ba. Masari sai in ba a murza ba, ni na san ba a fi ka siyasa ba. Masari sai in ba a gurza ba. Dalilin yin wannan maganar shi ne kamar yadda kuke gani shi ne gwamna Aminu Bello Masari ya ɗauki tsawon shekaru yana fama da siyasa, kuma siyasar Najeriya har inda Allah ya sa ya samu yau nan. Sannan ba a bi ka tafi bulu ba, sai in ba ka miƙe ba. Sannan ba su bi ka farauta ba, sai in ba ta kaba ba. Wato ina za ka wata rana ke cewa lallai ba a yi gwamna Aminu Bello Masari iya farauta ba, sai dai in ba ta kama ba, kuma sannan yake cewa ba a yi shi iya jama'a ba, ba a yi shi fifil ba, sai dai in ba a ƙirga ba, haka ne. Duk wanda ya ce ba ka gyara ba, bai ba ka sabana ba, gwani mai ba wa gwani horo. Dare mai bai wa maza tsoro. Bas dare shi ke ba maza tsoro, kuma duk wanda ya ce ba gyara ba kamar yadda Dauda Kautara yake cewa sai dai in bai ba ka sifana ba, wato in har ya ba ka sifana to ya tabbatar da cewa zai ga gyara, kuma gyara irin gyaran da yake so, gyaran da zai burge shi ya sanya shi annashuwa da Guda mai tare dubun taro. wato wani abu da Dauda Kautara yake cewa wato shi dai ya zama guda ɗaya, shi guda ɗaya ne amma mai tada dubun taro. Hakan ne gaskiya, an gani kuma an tabbata domin Katsinawa ma sun shaida sun tabbatar da haka. Masari dan ko kuka shuka abun moro. Na wani alamar subscribe, liking da kuma comment a daidai inda